gaskiya muna cikin hali wanda ya kamata mu karfafa godiyar mu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kowa ya sani kahin satin da ya wuce ya kare ana cikin matsala da tsoro da tashin hankali. To yau gashi Allah da rahamashi kwana wajen nawa tun ran juma'an da ta wuce Allah tabaraka wa ta'ala kullunta wa sai ayi muna ruwa. Jiya da rana ma muna zamne sai ga ruwa sawa kaman kasar kurmi. To wajibi ne mu godiya domin wannan ya maido muna natsuwa, ya kawo muna kwanciyar hankali da jin dadi, ya kara muna kuma imanin mu da Allah tabaraka wa ta'ala. Domin in ba haka ba lokacin ana cikin dak dak ba a san yadda abin yake ba. To sai ga rahama Allah ta zo, kenan wajibi ne gare mu ƴan uwa musulmi tun daga nan kasar mu Niger tare da sauran kasashen duniya duka inda wagani'ima ta samu, muna fata ƴan uwa mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da gode ma Allah. Alƙawarin Allah yana nan baya tashi. To Allah Ubangiji ya raba mu da azabarsa, ya kare mu, ya fahimtar da mu, ya aza mu bisa ga hanya wadda an mafi kyawu insha Allahu.